To, duniya ina zuwa da wannan tsakar rana haka. Ai dole ka ina sauri. Na je gurin boka. Ko kuma boka ina so in arziki. Lai talaucin garin na ya ishe ni. Ya ce idan na samu abubuwa guda 3 zan yi arziki babu kama kafa yaro in nayi fa kuma kun yi. To yanzu kana nufin boka da abu malami? To kai yanzu ka rasa gun wanda zaka je kai da zuwa kai ma aka yi maka addu'a ko kuma ka je ka kama addu'a Allah ya maka arzikin nan amma ka ce ka je a mai sauka ba kawai je a mai sauka yi ne garin nan. To me ya baka ya ce me yana kawo kunkuru bahago sannan kuma ya ce me yana kawo tunkiyar ruwa kuma ya ce me yana kawo kifin da aka yaye yau. To lalle za a samu tunkiyar ruwa idan na kawo ma zai hada mun magani gobe nan ko zuwa jibi har kifin yazi. Wai daya a ina ma zaka je ka samu maganin a ina ma zaka can kogin sungulun can nan je inna aljanun suke kwana. To ka jin dan mamako ka ji baki cikin dan mamako ai mutanen garin nan baki ciki ne da su ban me bar wai ma tukun me ba da sauran aljani ko ada kifin da aka me har tinke ruwa sanar da bahagun kunkuru duk za a samu wahala ana zaman kaga Umar mu tafi da Allah. Kaje ka tunda kai baka da hankali kaje ka zan ce kaje ka ce Koi mutanen gari ya baki ciki ya baki ciki a bar Allah. me baki ciki kan nan baki ciki kana ai gaskiya ya faɗa mu Za ka zo ka same mutanen gari ya baki ciki za ka gane mun gama gaskiya kaje za ka gane mun gama gaskiya. Ni ta ina ma zan fara. Ni tun ke zan fara kamawa ko kuma ba hagon kunkunin. Ka ina gani kamun kifin da aka yayo zai. duniya to ni ko ya sana ku Ya kake anan ta wannan ba kalau ba kamar abin da kake kala ka kai